mai suna alama akwati na nuna mene to yau ga harafin da muka ɗauka mun gaishe nan gurin to na mai lambasa a nan gurin sai ya zama harafin sunan shi ka sautinsa muna gani ƙaramin harafin ainihin ka sautinsa an ga yadda na lambasa ko wa'annan suke harafin ka sautinsa me tare suna harafin ka sautinsa yara na'am menene wannan harafin sautinsa wanda shi ne karamin harafin kamar yadda muka yi karatun mu baya ko ka shi ba tare da matsala ba a to wannan ba me muka ce wannan alama da yake nunawa suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su yara menene wannan me da nake nunawa suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su tuka bandira alalu suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su alalu yara menene wannan mai tauraro ke nunawa suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su baba ya tuka suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su mota baba ya tuka mota jama'a kamar yadda aka sani sunana Ahmad Abubakar Sadiq ɗaya daga cikin masu bada gudunmawa a wannan makaranta na mai tarin albarka kuma yan uwa da abokan arziki kamar yadda kuke ganin kuke like kuke share kuke following da subscribing don mu a YouTube da TikTok da Facebook